Makiyaya sun nemi haɗin kan Nijar don magance rashin tsaro. Taskar Media. Ƙungiyar Makiyayan Jamhuriyar Nijar ta buƙaci taimakon gwamnati ƙasar wajen shawo kan matsalolin tsaron da ke rutsawa da 'ya'yanta wajen gudanar da harkokinsu. Ƙungiyar da aka kira Bilital Marobe ta ziyarci Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ne bayan wani taro da ta yi a birnin Yamai, wanda ya tattauna matsalolin da ke addabar makiyaya da kuma nazari kan wani rahoton bincike. Shugaban ƙungiyar Dodo Birema ya ce taron nasu ya janyo musu ruwa da tsaki daga ɓangaren tsaro da makiyaya da ƙungiyoyin fararen hula da kuma sarakunan gargajiya. Birema ya ce sun buƙaci Shugaba Bazoum da ya zama jakadansu a ƙungiyar ECOWAS da G5 Sahel da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU. Shugaban ƙungiyar ya ce Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya amince da buƙatarsu ta yin hakan. Mai sauraro, ka kasance da tasha ta Taskar Media a YouTube. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, don haka shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye idan mun ɗaura, za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba.